Allah ne iko. Kaga gari kai, gabaki ɗaya kowa da ya yi komi da komai. Kai Allah mai da shugaban kasa da koli. To kai balawaya aka yi ne a kwana biyu. Ai gari abun fa nan ne aka yi zuwa riko. Me ke faruwa? Barin garin din. Yau na zaka, me ya zafi haka zaka bar gari? Kai ko da yaushe dai ka dai bar gari ni abin nan naka yana bani mamaki. Ka tsaya garin nan da abin da zai faru ma dai ya faru gaba da kai mana ina za ka kai ka bani. Ka san ma ce ba mamaki a je Kano ba iske kowa ba ka zo mu in Allah ya da muka je can duk abin da za a yi insha Allah ai magana tafiya dai a nan gurin ka gaskiya ba ta taso ba ka tsaya a garin nan duk abin da zai faru kawai ya faru saboda mu gari dai hakuri muke ta yi ni ban da shi amma yanzu magana karin gumo ka ce za ka ta yau na za ka ta yes a'a thank you very much ka zo mu ta yi ka gane abin da nake so da kai shi ita rayuwa ai hakuri ce to na ji ka yi hakuri aboki mu koma mu je a sa ka za ka biya a zuba muku nan kanwa har ma taliya he ka da sukari akwai taliya da na gode wallahi na gode kana burge ni kana daukar kawa